Alhaji Dauda kahutu raran waka sarki, ga madi abun ga kowa na mamaki, uban su janar da mama gode Allah sarki. Alhaji Dauda kahutu raran waka, damuna gwanin mu kowa na san zuwanka, na manyan kasar mu ai kai ka muka doka, mu je dan kahutu Allah ne mai taya ka, gagari ga sabar su gwarzo na su ta hauka. Ayya ashe dai tabbas ba da dadin lasa, mazadin sun fadi sun waye ran gasa, ga mai tawagar nan ta firgitar da magauta, da waka aiki na soja ne dan farka, to da tabbas dan kahutu shi general ne. Mai wargi kar ka zo ka sha kozo, maza bisa kan masu kokarin tutsu, tawagar zaki ba ta fargaban tsuntsu, kai da ka angora kumi akwai buzu, gaya musu ga dan kahutu rarara a kauce. Kayya rarara dan kahutu rarara, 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 gwanin rarara kai. Mai mayaka zarata yanzu in suka so kaga sata shigayya, guguwa buge wanda ma bai sani ba, na tino da gwago su kofiyon kun ji baba, kofiyon na rarara kun ji escort na gaske, wani jinin ka ya sa tsoro a fuskar magauta, a gaida kai kada na rara a bas sannu sannu, a ba su kala kada ko tashi taro, darnaki mu je fasa taro na raran Afirka. Ali Zaki Baba Ali ya suke firgita ne, Ali Zaki tare yaki na raran Afirka. Kai Baba Ali ka sa su tsoro, kai ina Salisu bauna kashe magauta, Salisu ko bance ba sun karanta, doshi maza to yanzu su yi warwas da raran wakar mutan Afirka, tawagar rara ce ta sanya tsoro.